Bruce Lee suna ne da aka fara tsoro tun kafin a fara girmama shi. Suna ne da aka taba dakatar da shi daga nuna fasaharsa a bainan jama'a, kuma ba saboda ya kuskure ba, amma saboda jikinsa na yin abun da idanu ba sa iya gani. A wani live demonstration Bruce Lee ya fitar da wani gajeriyar duka ba tare da samun natsuwa ba, ba tare da jin jiki ba. Duka ne mai saurin gaske da mutane sun kasa ganin wannan motsin da idanunsu. Masu shirya wannan taron sai suka firgita. Aka ce wannan ba wasan kwaikwayo bane, hatsari ne. Daga wannan ranar ne aka yi bani na Bruce Lee daga performing live a wurare da dama a duniya, domin wannan abun da suke gani ya wuce nishadi kawai, gani ake a matsayin hatsari. Sunan da aka haife shi da shi shine Legion Fan, suna mai ma'ana wanda zai dawo. Mahaifiyarsa ta basa wannan sunan ne da fata saboda an haife shi a America amma kuma ya tashi a Hong Kong. Suna Bruce kuma wata likita ne 'yar America ta rubuta masa a takardar haihuwarsa, daga baya sai duniya ta kasa kiran wannan sunansa na Legion Fan din, sai aka fara kiransa Bruce Lee. Amma tun kafin sunansa ya shahara, karfinsa ya riga da ya sa tsoro a zukatan mutane. An haife shi a shekara ta 1940 a San Francisco da ke babban birnin California na kasar America. Rayuwarsa gaba ɗaya ta fara ne da hayaniya da kuma tsoro. Tun yana yaro, Bruce Lee yana fina-finai da dama amma bai shahara ba. Da ya girma sai tituna suka ɗauke shi, ya fara shiga rigingimu, ya zama mafaɗaci mai ɗacin rai sannan yana mai da martani da sauri. Hong Kong a wannan lokacin birni ne mai cunkoso sosai da kuma tashin hankali, amma Bruce Lee sai nutse gaba ɗaya cikinta ya fara wannan rayuwar. Akwai wani mutum ɗaya da ya sauya tafiyarsa, Ip Man, shahararren malamin faɗa ne, mutum mai natsuwa, tsari da kuma ladabi. A ƙarƙashinsa ne Bruce Lee ya koyi cewa faɗa ba hayaniya ba ce, ilimi ne da kuma lissafi. Ip Man ya koya masa motsi gajeru, kariya kusa, saurin kai hari ba tare da bata lokaci ba. Wannan horon da Ip Man ya bashi shine tushen wannan dukar da yi har ya firgita mutane aka bani nashi daga performing live. Bruce Lee bai kasance ɗalibi mai koyo kawai ba, yana tambaya, yana bincike, sai yana kirkirar abubuwansa. Wannan yasa mutane da dama suka kishi, amma Ip Man sai ya dauke sai ya zama da shi yaronsa. Da ya fara nuna shahararsa a bainan jama'a, sai mutane suka dauka wannan abun nishadi ne kawai. Amma lokacin da suka ga saurin sai suka fahimci sun yi kuskure. Wannan ba kwaikwayo bane, gaskiya ne. A wasu wuraren hukumomi masu shirya taro suka ce ba za su iya daukan alhakin wannan abun ba. Aka ce zai iya cutar da mutum cikin dakika. Aka ce abun da yake yafi karfin a rubuta a takarda. Daga nan sai aka fara toshe shi daga live demonstration. Wannan ba labari mai sauki bane, saboda abu ne da ya fara kulle sunan Bruce Lee. Wani al'amarin ta sa ya tunani mai zurfi. Ya gane cewa mutane suna son abu ne da zai ba su dariya, ba wai abun da zai girgiza su ba. Daga nan ne sai faɗaɗa horonsa. Ya haɗa tsarin faɗansa Wing Chun da kuma dambe da fencing, gudu da kuma ɗaga nauyi. Da ya je America sai aka fara kulle shi a wannan lokacin, amma a wannan lokacin ba wai ta hanyar bani nashi daga live performance ba, ta hanyar film. Ya iya faɗa amma an kiyar da ya zama fiskan wani abu. Ya fito talabijin musamman a Green Hornet. Kowa ya ga cewa Bruce Lee ya fi kowa, amma hakan sai ya fara tsorata masu iko. Aka hana shi jagoranci, aka ɗauki abun da ya kware akai aka ba ma wasu wanda ba su kai shi ba. Daga nan sai dina jira sai ya koma Hong Kong inda babu wanda ke hana shi nuna gaskiyarsa. Abun da aka hana shi sai ya fito ya nuna ma jama'a, ya fito ya nuna shi a film The Big Boss, Fist of Fury, The Way of the Dragon, duk sun zama martani ga duk wani band da aka saka masa a kasar America. Mutanen suka ga abun da aka ce bai kamata su gani ba. Daga ƙarshe duniya ta fara girmama shi bayan sun kasa kara kulle sunan shi nan. Sai dai Bruce Lee bai rayu ya ga cikakken nasararsa ba. A shekara ta 1973 yana da shekaru 32 kacal Bruce Lee Allah ya karɓi ransa. A ranar mutuwarsa, Bruce Lee yana Hong Kong yana aikin shirya fim. Ya kasance a wannan lokaci yana jin ciwon kai, sai aka bashi maganin rage wannan ciwon kai din, daga baya sai ya je kwanta saboda ya huta, amma bai sake farkawa ba. Abin da zan tambaye masu kallo na shine, shin da me ka san Bruce Lee, a wani fim ka san shi, sannan kuma me zaka iya tunawa game da shi?